Assalamu alaikum. Ɗan uwa, kafin mu fara wannan darasi, ina roƙonka da ka ɗan iyo ƙasa, ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryenmu. Duka wannan ba zai ɗauke ka zuwa sakan 10 ba. Ka kammala? To na gode. Abu na farko shine ka shiga cikin KineMaster naka, sai ka jira ya kammala buɗewa. Bayan ya buɗe sai ka shiga alamar plus, sai ka zaɓi aspect ratio, sai ka shiga cikin media library naka, sai ka ɗauko asalin original video da ka ɗauka. Yawwa, misali bari ka ga na importing ɗin asalin original video da na ɗauka. Bayan ka ɗauko bidiyon da kake son ka yi editing, sai ka zo ka yanki inda ake buƙata, sai ka zubar inda ba a buƙata. Misali bari ka ga zan yi cutting na paste, don ƙarshe kuma sai ka bar shi haka. Za ka shiga wannan alama ne ta capture and save. Yawwa, sai ka shiga capture frame and insert to right click. Yawwa, sai ka jira shi ma ga ya capture. Sai ka dawo nan asalin bidiyo na, sai ka goge iyaka inda kai capture din nan. Misali gashi, sai kai trim to right of playhead. A nan wajen za ka je ka iyo downloading na green screen werewolf, wanda za mu ajiye shi a description. Kana danna shi kawai kai tsaye dai kai ka downloading, kawai ka iyo downloading nasa. Bayan ka iyo downloading na green screen werewolf, sai ka dawo cikin KineMaster naka. Yawwa, gashi nan sai ka shiga wannan layer. Bayan ka shiga layer sai ka shiga media. Yawwa, bayan ka shiga media sai ka zo ka zaɓi asalin inda wannan green screen werewolf yake. Misali gashi nan, yau kawai sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, a cikin shi akwai wasu 'yan sakankuna da ba a son sa. Misali gashi nan kamar haka, za ka ga kawai sai ka zaɓi wannan gun, kawai sai kai kotun nasa, sai ka zaɓi daidai gun da wannan word ɗin yake buhukarawa kamar haka. Gashi nan sai kai kotun nasa. Misali ba za ka ga, yau ka sai kai trim to left of playhead. Yawwa, abinda ake bukata kenan. Gashi nan kawai sai kai OK. Bayan ka OK sai kai yi double clicking na wannan layer, sai kai sama, sai ka zaɓo wannan alama ta chroma key, sai kai enable nata, sai ka zo kai adjust din green screen din. Misali gashi, za ka kawar da green din nan ya zama ka samu abin da ake bukata kenan. Misali gashi nan, yawwa gashi nan dai yanda kamar yadda kake gani, yanzu kaga an samu abin da ake bukata. Mu dan ƙara yin wannan. Yawwa kaga yanzu an samu duk wani abin da ake bukata. To abin da za ka yi shine za ka ƙara adjust din wannan layer ta sama ta zama daidai da ta wannan green screen naka kenan. Bayan ka kammala sai ka yi double clicking na green screen wall. A nan za ka yi rotating ɗinsa. Gashi nan kamar haka, sai ka yi ƙasa ga alamar rotating. Sai ka yi rotating daidai da inda bidiyon ka ta fara kenan. Sannan kuma ka yi adjusting ɗinsa, ka ɗora shi daidai akan inda hoton bidiyon ka yake. Misali kaga kamar haka dai. Kawai abin da ake bukata a nan, ka tabbatar ka seta shi daidai inda hoton ka yake. Misali gashi nan kamar haka, yanzu kamar yadda kake gani na seta shi daidai. Kuma sai kai adjust din wannan layer taka ta ƙasa kenan, ta green screen din. Sai kai adjust din ɗinsa yanda daidai lokacin da zai tashi to wannan hoto shi kuma ya kauce. Misali gashi nan kamar haka. A nan za ka ƙara adjust na wannan layer taka ta sama. Yawwa, gashi nan sai ka zaɓi daidai gunda wannan iyo tsalle. Shi nan sai ka yanke shi. Yawwa, bayan ka yanke shi, za ka zo ka ɗauki wacce ka yanke ɗin ta ƙarshen ƴar ƙanƙanuwar, kawai sai ka zo ka ɗauki zooming ɗinta. Misali ka ɗauki dragging ɗinta kenan. Gashi nan kamar yadda kake gani, a yi zooming nata. Yanzu bara ga bidiyon mu ya kammalu.